Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darasinmu na yau. Sunana Faruk Tech. Kamar yadda kuka sani muna kawo muku darasussuka ne daga wannan makaranta mai albarka Jamil Chiroma College of Science and Technology wanda muke zaune a kan titin Airport Road opposite Rano Kano State. So darasinmu na yau za mu koyo yadda in an kira ku kuna busy kiran zai tafi zuwa wata waya da kuke so kiran ya shiga. Ma'ana in an kira ku a namba kuna cikin busy, in kuna da wata wayar a hannu ku kiran zai shiga wannan wayar direct. Kar ku manta ku biyo mu daga farkon darasin mu a ƙarshe. Ga wayanda suka fara ziyartar wannan channel kar ku manta ku taba alamar nan ta subscribe, ku taba like, sannan ku taba alamar share domin ku tura wa abokanku. Mun gode. Sai ku shiga gurin kira ku kamar yadda kuka sani. Sai ku shiga wannan alamar. In kuka taba wannan alamar sai ku shiga setting. In kuka shiga setting sai ku shiga more setting. In kuka shiga more setting zai yi searching. In yi searching sai ku shiga call forwarding. In kuka taba call forwarding sai ku taba voice call. In kuka taba voice call zai yi searching. In ya gama searching sai ku taba wannan alamar ta forward when busy. Ma'ana in an kira mutum yana busy kiran zai shiga wancan line da yake so ya sa yanzu. Sai mu taba. In muka taba misali sai mu sa wannan number mu gwada da ita. An muka gwada yanzu idan aka kira ni a wannan wayar ina busy ko ina waya ko wani abin da ya danganci haka to kiran zai shiga ɗaya waya ta kawai. Direct kiran zai shiga ɗaya waya ta wanda wannan number take ciki sai mu taɓa wannan enable ɗin. To yanzu shikenan in an kira ni yayin da nake busy, in ba a busy nake ba kirana zai shigo cikin wannan wayar. In ina busy kiran zai shiga wancan wayar. Ta haka ne za ku cike wannan forward when busy din. Kar ku manta ga wayanda suka fara ziyartar wannan channel mai albarka ku taba mana alamar nan ta subscribe, ku taba like, sannan ku taba alamar share domin tura abokanku a group domin samun sabbin shirye-shiryenmu.